ya jari mun Allah uba gaba daga baba ko da ta bayan ma annabu ba daida ba wale mutum wane aljan san waskai ba in ko wani yayi kuri sai un baka zo ba in ka fada annabu ba mai maka jayayya in ka fito kai kashi ya tafiya daga singan ka suke risna ci gibiyayya da mu je manzan Allah ta barkin shiriya wani dane zai ja maka ya kawi lai baka tsoro tsoron ka ake baka shakka shakkar ka ake baka gudu gudun ka suke baka juyawa juyawa suke baka razana razana suke baka kokonto kokontar shigar ka suke baka gudu gudun ceto suke baka gajiya su kan hutawa suke dan sun yi arangama da wanda Allah ne yake taya shi yaki da wa malamai ta izra mai ta walakinnallahi harama ya muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu karfi karfi samu shirkai gudu ko da basu shirya ba ta asaburu kali kalkal ta almudi ba ni kaifin harshen da zan koda alhadi in ni zardali tu shiga na wane fardi mai cikakken kadarin da ban ji yayi sa'a ba ta da kursalati gurin karimal kurama ma'ana zulitari da azimal uzama adadi na litin da kai a kashar na sama kai wa ubangidan da ban ji ya gajiya ba ya sayyida masu ma yar manzan Allah hasken alil baitu wanda ba su da illa ya sayyida zara uje nake san kalla kece kofar lamarin annabu ba wani ba ya jaru mai marasa gudu a filin yaki ashabu rasulu masu aikin aiki a bi ku shine ku gudatar ba kuma mai sarki ko da guda daya a cikin ban wari ba mu shakti lani jikan manzan Allah ya shakti jani ke kuma kabara dan fodi na dan adnali asara maula ya sharifi jikan shugaba kashe ana baban mu kai kake rainan mu ya wai sharifai kai ne kuma lafiya ba mu mai ranakun an ya bude muke wa gwanin mu dabbuna Allah ya taya maka din shugaba Assalamu alayka sajibul asrari kakanan kaka atan sanni ya albashari kabuwa ya atako ina mai cikar kadari kai ke za a wa Allah ko da wa asuba macan da farkon udu wannan gwaunainu ji ga wanda binte abo gada aminu ta daukin Allah wanda bai daukar dainu ji ne namijin gaske kuma ba wani saba kasuwar da kasuwa lokacin labari ya ce wa Qurayshawa sai suka ce annabu ba za ya ci goma gaba aka ce mai dalili suka ce ba haka ba su suke daji da garin ba za su yarda ba aka su suka daje akan ba za su bari ba da sahili dan amal da annabu aka yi sharadi kan su goma can garin Madina alhadi si hakuri si dawo si yi jawadi annabi ya hakuri ya yarje akan sharadi annabi ya ce sahabbai ku hakuri mu tafi nan ta ce suka tuya da da nazifi kun san ba shi da damuwa mu niru mu tafi dun wajen hakuri ne da mu a gunye ne da bi bayan hakan a tsakanin zizin ya alkawari a zauna shekaru lafiya a gari bacin amana ba ya ki a kai kudiri inda a kai ya hakan an tallake hadari sabai sun je kasuwa sun yi dawowa sun je gefen kogi suna hutawa kafirai mutum takwas sukun ci sun ka kashewa wani kaulewar mutum sha daya an ka kashewa
na zauna sai ya tashi tare sabai suka ce ya rasulalla meye sun ta amana da alƙawarin sun karge annabi ya ce ba na haka ba dai ni ba annabi ya shirya jirgin jaki mai girma kana ya dauko takuwar sama ya alfarma ta riga ya kinci ya yi shiri mai azama ranar zai je banda hulma kamar himma wani dane sai bata maka rai bai ga fushin Allah ba dai shiri ya tinta ya fito nan take ya kawai lahi idan ka fito Allah ne ya fito wanda kada ka wallahi ba zai motsa ba daga ganshi zaka gane shi ne gaske matabbaci ne mai Allah gaske mun gani zahirin mun gani badina in ya taho kuma ya fito ba zai juya ba renan Allah kake ta ya zaka juya karfin lillahi ne mai wuyar tinkara ya sayyidina Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya daso daga can Madina dinkan azumi azumi ya riske shi a hanya zulkarmi gadan sa daukin Allah ku imamul alami in bashi ba wanin sa kuma ba za ya iya ba kafin ya kara so maka yayi roƙon Allah na kuna ka magantar ka gurin mutar ya Allah ga dukkan kafiran maka ya sarki dalla har ya kara so ka ababa su sanya zuwa aiki ya gama su ya mai da su bani sai musu gata ya fitar da su daga yanayi ya yanta su daga walar mugun juji cin zamo musulmai na kirki abun koyi subhanallahi sun yi kuskure ba a ja da manzan wanda ya bi ka yayi dace wanda ya san ka ba shi ba ladama wanda ya aminta da kai ya fita daga kunci ya mahabuballahi maganin tsiraici wanda ya bi ka daban yake ka fada sun aiwatar ka biya musu sun dauka ka haska musu sun gani ka dora su sun hau ka aminta da su sun bi ka gaci sun yi koyi da babban bango da ba zai fadi ba ya malazina tabarkin Allah daga kanka babu wani annabi ya maulana sayyidina Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sadauki ila wannan fadarki sa mu shirka gudu ko da musu ba la ilaha illallah annabu mai adalci muhammad rasulullahi mai yaye kunci kaya aiki kuma ka gaba tutar musulunci a duniya har da kiyama kai ne mai danci daukun da tananan zuwa da ikon Allah cikin isa da lumana da manzan Allah za ku ji yanda ma'aiki yayi aiki Allah a doran kasa shi ya kauda dukkan matsala ya fiti ya wanda fa kai da bin aubin nasiri wani gaggar bane kafuri mai hadari annabi sai da ya tashi gudu har yayi gari sadaukin Allah babu namijin ba shi ba a cikin sanyin murya nake roƙonka dan sijadar ka da ruku'in naunai naka dan zaman tayyar ka a san da kai sallar ka dan tasbihin nan daga cewa sarkin ka dan radiya gwardiya ya kuma a gare ka ruhi a gare ka sirri a gare ka farin ciki a gare ka jin daɗi naka dan kaunari da sayida da ke a gare ka dan hasan tausayi da jikokin nan naka ka kira ni Madina in dawo garinka ka kira ni Madina in dawo garinka Ali fa na gane karka wani na warka karka wani